Maraba da shigowa sashin gidan fitila Hausa News TV. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun labarai da dumi su. Daga majiya mai ƙarfi, sai dai za mu ji cewa yunkurin da ƙungiyar dattawan ƙasar nan ke yi mai suna Northern Elders Forum, Atiku ya ƙaurace wa sulhun tsohon shugaban ƙasar nan, General Babangida da Ango Sule Lamido da kuma Tambuwal sun yi fatali da sulhun ne a wani zaman zantawar da suka yi. Ga dai yadda firar tasu ta kasance. Da aka yi na an ba su shawara su suna 'yan takara su biyu ya tsaya a kansu, bai zama wajibi a kaina ba, ballantana har ya zama wani abu akan magoya bayana so samu su rai. Su 'yan takarar nan su suka yi kashin kansu, ba wanda ya musu tilas suka je suka samu shi tsohon shugaban kasa Janar Babangida. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun labarai da dumi su.